Assalamu alaikum, ni ne naku dan wasa yau muna tare da waye? Kuna tare da Zayanu Goje. Zayanu Goje. Malam Zayanu Goje akwai tambayin da nake so na ma. Allah ya sa na sani. Okay Tom. Shekarunka nawa? Shekara ta 25. Shekaranka 25. To shekaranka 25. Idan kaninka mai bima yana rabin shekaranka, shekarun shi nawa? 25 rabin shekara. Eh. Kai ni fa ban da mathematics. Magana Allah. Eh kadan lissafa Ma dai. shekara 25. 25 a raba biyu. Shekara a 17 kuma? 25 a raba biyu. 25 a raba biyu. 17 kenan. 25 a raba biyu. 27 da rabi. Wai ba 17 da rabi. 17 da rabi. Malam Goje, ka lissafa da kyau. Shekara 25 a raba biyu. 20 aka raba biyu ba 10 ba? Eh. To 5 a raba biyu. Okay 12 da rabi. 12 da rabi, 12. To Malam Zayanu, idan shekarun kaninka 12 ko? Eh. Ran lokacin da ka koma shekara 50 shi zai kasance shekara nawa? Ni yana da 50. Eh. Shi yana da 25. Lokacin da ka koma 50. Eh. Me yasa 25? Lissahi. Wani Abin da lissafi? lissahi ya baya kenan. Rabin nawa yake da su aiko? Eh. Ina da shekara 50, yana da shekara 25. A ka dai lissafa da kyau. Kana shekara 25 ko? Eh. Kaninka yana shekara 12 da yan watanni haka ko ba haka bane? Okay, shi na shi rabi ni na rabi. Kai ne mai shekara 25 shi kuma yana rabin shekaranka. Idan lokacin da ka koma shekara 50 shi yana shekara nawa? 25. Kin sai dai wa 25? Eh. In an lissafa kenan ka fi shi da shekara 25 kenan. Eh. Amma da farko kuma da shekara 12 ka fi shi. bai yi ne ba kai lissahin nan dai sai an sa kwakwale ta. To yan kallo kun ji Malam Goje, akwai wanda zai taya shi to Allah ya je mana a comment section. mumu